idan kina so ki more rayuwa, in kana so ka more rayuwa, kuma ya zama kayi amfani, kin yi amfani da dama. Abu na farko, ki yaƙi tara samari, ki yaƙi tara samari. In kina so ki yi rayuwa mai kyau, in kina so ki yi rayuwa mai kyau, abu na farko ki kudurce a ranki, ki yaƙi maganan tara samari. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fi ɓata ma ya mace lokaci a rayuwa. Ya mace ba ta nasara har sai ta yaƙi wannan gayyan samari ɗin. Waɗansu suna ganin kamar farin jini ne, a'a, zai zama miki bakin jini. Lokacinki lokaci ne na uwa, lokacinki lokaci ne na uwa, lokaci ne na renon al'umma, lokaci ne na ba da gudumawa ma al'umma, lokaci ne da yake da tsada. Karki yadda ki ɓata damarki. Ɗaya daga cikin hanyar da ya mace za ta ɓata damanta shine tara samari. Idan za ka buga lissafi, idan da yau a ce yarinya tana da samari uku, ka kaddara in chatin za ta yi da samari uku, ko waya za ta yi da samari uku, ko hira zance da su zo wajenta su uku. Idan suka zo, wannan in yayi awa ɗaya da ita suna hira, ka kaddara ko chatin ne, ko a waya ne, ko ma a zuwa kofar gidansu yayi, ko gidansu suka zauna. Idan yayi hiran awa ɗaya da ita ya tafi, ɗayan ya zo shi ma suka yi awa ɗaya, na ukun ya zo suka yi awa ɗaya. Su fa waɗannan manemantan dukansu awa ɗaya suka bata, ita ce kaɗai ta bata awa uku. Dukansu haka ne, masakin. Saboda ka in ta yi chatin da wannan, ta yi da wannan, ta yi da wannan, ko ta yi waya da wancan, ta yi da wancan, ta yi da wancan, ko wannan ya zo zance wajenta suka yi minti 30 ko awa ɗaya, wannan ma ya zo suka yi minti 30 ko awa ɗaya, na ukun ma ya zo suka yi minti 30 ko awa ɗaya. Dukansu ukun nan awa ɗaɗɗaya suka bata, ita kaɗai ce ta bata awa uku. To kaddara ko a cikinsu ɗaya ya aure ta, awa ɗaɗɗayanta da ta yi ta batawa akan waɗannan guda biyun ya tafi a banza a rayuwarta. Ko a cikinsu ɗaya ya aure ta, lokacin da ta ɓata akan waɗannan guda biyun ta yi asararsu a rayuwa. Karki taɓa tsammanin tara manema abin burgewa ne. Karki taɓa tsammanin tara manema abin burgewa ne. Idan mutum bai miki ba ya tafi abunsa, in ya miki a yi maganan aure. Surutun da zai miki in kin tura shi gun babanki ya isa je ma babanki ne? Me yasa da yawa in an ce su turo suke guduwa? Ai ya san language da ke yake magana da ke, karya ne je ma babanki. Haka ne. Saboda haka abu na farko, ki guji tara samari. Abu na biyu, koda kuma saurayin ɗaya ne, in ba maganan aure ba ne, ki watsi da maganarsa. Kar ki ɓata lokacinki da wadda ba zai aure ki ba. In zai aure ki, ko da ba yanzu ne da a yi auren ba, ya tura manya su je su kulla magana. Amma kar ki yadda wani ki dinga awa ɗaya awa biyu yana ɓata miki lokaci haka kawai, baki da wani magana tabbatacce a hannunki. A'a, ai amfanin turo manyan, in ya kuskura ya turo babansa, to ya san bai isa babansa ya zo ya yi dattakun banza ba. Ai ya san babansa. Saboda haka in an ce ya turo manya, ya san da wasa bai isa ya je ya turo babansa da baffaninsa su zo su yi magana, gobe ya ce kuma ya fasa kuma ya zauna lafiya ba. To in ba da gaske bane sai ya ƙara gaba. duk wadda kike tare da shi, in ba auren ki zai yi ba, bata lokacin kiraki. In kin fahimci ba auren ki zai yi ba, ya ƙara gaba kawai. Karki yadda ya dame ki da wani chatting, karki yadda ya dame ki da waya, zai bata miki lokaci ne.
duk wadda kuke da alaka da shi ba an zo ana ta maganan besti ba mutanenmu ne fa man sagir duk suka ɗumu da maganan bestin nan. Wannan maganan bestin fa tsohon labari ne, yanzu ne da aka canza mai salo ake kiran shi besti, yasa mutane suka fassara shi da wani abu tuntuni. Idan ka ji yarinya tana cewa dan mutunci na ne, to bestin kenan fa. Yanzu cewa dan mutuncinta ne sabon abu ne, to dan mutuncin yanzu kawai sunan ne aka gyara. Ba ka da dalili ka yi mutunci da 'yar wani ko matar wani, babu shi a musulunci. Ba a abokantaka da wata, babu. In da ka aure ta ka fito ka yi magana ku yi aure, in ba da ka aure ta ba ka ji tsoron Allah ka tafi abunka, ka tafi. Ba ta da uwa ne ko ba ta da uba ko ba ta da yayu, me da ka gaya mata? Me da ka gaya mata? Ke kuma me yake da shi da zai gaya miki wajen abin da iyayenki da su gaya miki, wadda da basirarki da baiwanki da ilimin ke ganki? Iyayenki ba su iya gini ba, zai ganki a wannan mataki? Ba ta miki lokaci zai yi.